akwai waɗanda suke magana akan cewa idan an kama mutum a ƙasar Algeria ana kai shi prison da dai sauran maganganu dai da ake ta yi akan idan an kama mutum ya shiga ƙasar Algeria illegal da dai sauransu. To a yau insha Allah zan fayyace muku yadda abubuwan suke. To ku sani cewa duk ƙasar da mutum ya shiga a illegal ta ɓarauniyar hanya, to abinda ma'aikata suke yi idan har sun samu sa'ar kama sa, na farko shine kiransa suke yi ya zo. Idan sun kira sa ya zo, abu na farko abinda za su fara yi shine su yi sacin ɗan mutum, su duba su gani da me ya zo, da me ya shigo da shi cikin ƙasar. Kuna fahimta? To idan mutum ya kwaso ƙwayoyi ga ya shigo da mugun abu, to wannan laifinsa daban. Idan mutum ya zo da makami ko bindiga ko wuƙa, wannan laifinsa daban. Idan mutum ya kwaso wasu abubuwa wanda kowa ina ne ya saɓa wa doka ta gwamnati, to wannan mutum shi ya bugo ma kansa wannan ruwan. Amma mutum ya shiga kowace ƙasa ce a faɗin duniya ta illegal ta ɓarauniyar hanya baya sa a kai mutum prison. Saboda menene? A constitution na duniya baki ɗaya, ɗan gudun hijira ba a kai sa prison don ya shiga ƙasa ta ɓarauniyar hanya. Ko America ce, kowace ƙasa ce, ba a kai mutum prison. Bincikarsa ake yi a gani da me ya zo. Idan mutum ya shiga ƙasa, kowace ƙasa ce, kama Algeria ce da dai sauransu, ba a kai mutum prison. Muyi magana akan ƙasar Algeria. Idan polisawa sun kama mutum a ƙasar Algeria ba sa kai shi prison, sai dai idan mutum karya doka ya yi, to fa shine fa doka za ta hau kansa. Sakamakon mutum ya fita daga ƙasarsa ya shiga wata ƙasa da wani mugun abu, ga ko ya karya doka, dole ne doka za ta yi aiki akan wannan bawan Allah, ko mace ko namiji. Amma dan mutum ya shiga wata ƙasa ba tare da wani mugun abu ba, ya fita domin ya nemi kuɗi ko kuma domin ya kauce ma wani mugun abu da yake tunkararsa a cikin ƙasar da yake, wannan ba wani laifi. Ba wani laifi. Dai wata ƙasar tana ba mutum mafaka, wata ƙasar kuma tana fitar da mutum daga cikin ƙasarta. Kamar Algeria ba sa ba babbaƙo mafaka a cikin ƙasarsu, suna dai fitar da baƙaƙe daga cikin ƙasarsu ne. In dai mutum ba wani laifi ya aikata ba a cikin ƙasar Algeria ba, babu yadda za a kai sa prison. Ana kama mutum, za a yi sacin ɗinsa a gani me a jikinsa. In mutum ba shi da kayan laifi, za a kai sa wani ƙaton wuri ne inda ake tara mutane. An tara mutane kamar waɗanda suke Tamaraset, za a tara su a wani ƙaton wuri, refactory, inda ake tara baƙin haure, a kawo motoci a dawo da su bakin iyaka na Niger. Shikenan tsakanin shi da polisawan ƙasar Algeria. In mutum yana da kuɗi ya koma, in bai da kuɗi ya shiga ƙungiyar IOM. Idan kuma zai kira waya ne a turo masa da kuɗi ya koma gida, to wannan shine. To Allah ya sa mu dace, amin.